na saurari yadda ka bar da shari'a ka juya duk hujjoji na gaban karatu a hankali ma ka juya mun duk hujjoji na sama a ƙasa idan mun ga bayani ko wannan ka juya mun duk hujjoji na bayan sama a ƙasa ko ta ce dan me ba za a aiki maka hukunci da aka da ba ce na wannan sigar ta sai kuma kai kada wani ya damu a kan tafiya ta na ba mu musu dama hakuri su sani cewa su samu damuwa kan tafiya ta lahira saboda wallahi tallahi zai shiga lahira da girma abun zan yi mutuwa ta girma dan mutuwa ta girma amma ba na neman kuma ba na roƙon kai Ibrahim sarki da kai mun sassauci sassaucin Allah kai nake Ibrahim sarki kai mun sassauci ba na roƙon ka ba na neman sassaucin Allah nake nema kuma a gaggauta zantar da wannan hukunci kuma a gaggauta zantar da wannan kalami na ƙarshe wassalamu alaikum kalami na ƙarshe